So, a yau dai za mu yi magana ne akan labarin wata mata. Sunanta Sarah Bartman. Saying she welcome to episode 3 na Mamakiyar History, inda muke bada labarin abubuwa masu al'ajabi, abubuwan mamaki, abubuwan tausayi da suka faru a da, wanda dai hopefully ba sa faruwa yanzu haka, kuma in ce tunda suka faru wancan karon ba su sake faruwa yanzu haka ba. To, bari mu fara. Duka labaran Mamakiyar History episode 1, episode 2 da kuma in na gama wannan episode 3 shi ma insha Allah zan dora shi a YouTube ina. YouTube ina, this is a word of mine, za ku iya zuwa ku subscribe ku je ku kalli videos din full, ba sai kun kalli kadan anan kalli kadan a cikin yanda ake yi a TikTok ba. Gata nan dai Sarah asalinta yar South Africa ce. Asalinta yar kabilar Khoisan ce, a South Africa suke wannan mutanen dama. A lokacin Khoisan suna zaune lafiya kalau a kauyukan su da kasashen su. Suna harkokin rayuwar su su basu damu kowa ba wanda ya dame su. Kwatsam sai ga Turawa a garin su. Sai kun san me Turawan nan suka yi? Suka bari tukunna. Sai da asuba ta yi lokacin mazan gaba ɗaya sun fita za su je su fara harbi da noma da neman kifaye da sauransu, neman abinci dai kawai. Matan kuma aka bar su a gida suna girki, suna kula da yara da gidajen dai da sauransu. Sai Turawa suka kewaye ƙauyen. Mazan suna fitowa lokacin sun yi nisa cikin jeji suka bi su suka kashe su gaba ɗayan su. Matan kuma aka biyo su aka yi wasu fiyaɗe aka karkashe wasu sai kuma aka kwashi sauran aka tafi da su akan za a sayar da su a matsayin bayi. To ita Sara lokacin tana yarinya so sai aka ɗauke ta aka sayar da ita wa wani. Daman matan South Africa an san su da halittar hips hakan nan. Ita ma Sara ta zo tana da wannan halitta, amma unfortunately sai ita nata abin ya zo da ciwo. Ya zama the more take kara girma the more hips din suke kara fitowa har ya zo ya zama ya canza mata halittanta gaba daya. A lokacin ta kai kimanin shekaru 16 tana nan dai tana bauta a gidan da aka saye ta a matsayin baiwa a South African nasu. Sai ga wani bature ya taho daga London. Yana kallon ta kawai ya ga kuɗi. Kuma da yake yar kauye ce ba ta yi karatu ba, ba ta da wani ilimi, ba ta da wayo sosai, sai zo ya same ta ya ce mata to me zai hana ta biyo shi su je London ta je ta yi karatu ta koyi Turanci da sauransu. Ita kuma tana murna da gudu ta ce ta yarda su je su. Dai mun riga da mun sani Turawan lokacin nan kan ba wani maganan wai za a je a saki a makaranta mai musamman in ke bakar fata ce just forget about it. In dai kika yarda kika tafi to kin tafi kenan, ba wani maganan dawowa gida kuma ba wani maganan karatu ko wani cigaba da rayuwanki, bauta kawai zaki je ki. A Mamakiyar History 1 and 2 na faɗa muku cewa a lokacin ba komai ba ne ka ɗauki gawa ka dinga yawo da shi ana biyan ka kuɗi a zo a kalli gawan ko kuma a kalli ƙwarangwal ɗin ko kuma ma in ka samu wani mutumi mai wani irin halitta hakan nan da ba a saba gani ba za ka iya ka dinga yawo da shi a dinga biyan ka kuɗi ana kallon shi. Zan nuna muku wasu misalai. Shin in har kana da ɗa mai wani irin kamanni ko wani irin deformity ko disability za ka iya zuwa ka ranta shi. Well, ƴan circus su je su yawo da shi na wata da watanni sai su dawo a haɗa muku da kuɗin da aka samu saboda kallon shi da mutane suke zuwa su yi su biya kuɗi su zo su kalle shi za a dinga ɗan bashi percentage. Bayan wannan watannin sai a dawo muku da ɗanku a danƙa muku kuɗin a hannunku. In kun ga dama ku sayar da ɗan naku gaba ɗaya ba tabu ba ne lokacin is acceptable. Ga waɗannan ƴan biyun albinos. Ga waɗannan. Wannan kan ma ba sai ka wani nisa ba za ka iya zuwa da kanka kawai ka ce to aya daga karfe kaza zuwa karfe kaza ku zo ku shigo ɗaki kaza akwai gate fee ku biya gate fee ku zo ku shigo ku kalle ni ku tambaye ni tambayoyi ku gama ku tafi shi ma za ka iya yi da kanka ba sai ka je circus ba. Inda dai kuka ga mutane da yawa ba yara kaɗai ba har manya ma suna yi. Mutane masu ƙafafuwa da yawa ne conjoined twins ne yaya da ƙanwa mata masu gemu ƙati masu kumburin baki yaran da aka haifa ba hannu ba ƙafa you get the picture dai. So yanda dai nake cewa ba abun mamaki bane don an ga wani ko wasu suna yawo da yara ko manya masu wani irin halitta suna cewa ya ku zo ku biya kuɗi ku zo ku kalle su. It was very common lokacin duk da it was common an samu mutane a lokacin wanda suka kai mutumin da ya ɗauki Sara ya kai ta London kotu saboda sun ga kamar ita nata abun yayi yawa abun da ake mata. Mutane da suka kai shi kotun suka ce sun san lalle babu mutumi babu mahalukin da zai yarda ko kuma zai so a dinga mishi abun da ake mata. Amma unfortunately saboda ita bata iya turanci ba bata iya rubutu ba sai mutumin ya samu aka je aka rubuta lata wai aka yi ƙarya aka ce ita ce ta rubuta wai gashi nan tana jin daɗin zamanta a London tana jin daɗin sana'anta even though ba sana'a bane by force ne like bauta ne ta zama kamar baiwar shi. Dole ta yi duk abin da ya ce ta yi ɗin.
tana jin dadi ayi ta kan ta gode mishi waye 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 to da kotu suka ga haka ita kuma da aka tambaye ta yayi zo yayi training ɗinta akan duk abin da aka tambaye ta kawai ko ta nuna amsa eh da yake tana jin turancin da dan kada ko ta amsa eh ko kuma dai ta nuna cewa bata fahimta ba shikenan so sai ɗan kotun suka ga alamu kaman ta yadda ta amince akan cewa ita ba suna jin dadin irin treatment ɗin da ake mata so sai aka bar su suka tafi suka karasa abin da suke yi amma kun san dalilin da yasa aka kai shi kotu din ba zan iya nuna hoton ba amma dai dalilin shine saboda yanayin halittar nata sai ya zama shi wanda ya saye ta din ya hana ta yawo da any kind of kaya a jikinta sai dai kawai a bata sarkoki ta sa shi kenan ta fito ta rawa a gaban mutane that during the day kenan in rana yana sama rana ya fito za ta zo ta rawa ta yawo hakan nan babu kaya in dare yayi kuma of course definitely zai tilasta mata karuwanci ta je ta dai I don't have to go into details kun gane da tsaban yanda mazan garin suka haukace da Sarako ya zama mata garin sun fara kishin garin da yake lokacin babu surgery ba za ki zuwa ki kara ko ki rage komai a jikinki ba yanda dai Allah ya halice ki haka zaki zauna to sai ya zama suka zo suka fara dinka rigunan su yanda zai yi kamanceceniya da jikin Sarah kunga wannan kuma kamanceceniya tsakanin jikinta da kuma kayan nasu ko So kunga za a iya cewa tun lokacin har ila yau turawa za su ga bakar mace za su so halittan ki za su so kamanceceniyanki da Allah ya baki naturally sai su je su yi kokarin suma su samu irin wannan halitta amma ba wai shi zai hana su ci gaba da tsananki da kaskantar da ke da wulakanta ki da miki kallon ke baki kai su ba yanda dai muke gani da su Kim Kardashian dai da sauran celebrities abin dai har ya kai duk wani mai zane burin shi shine ya zana ta ko kuma ya dauke ta hoto bayan wannan court case din sai suka daina samun kudi saboda kowa ya watsar da su an daina zuwa kallon ta sai suka tattara mutumin ya dauki Sarah suka koma wata kasa inda ta zama sabuwar celebrity wato Faransa to a can dai da yake bakar fata yana da dan yanci kadan ba za ka zauna ana kaskantar da kai anyhow yanda dai ake yi a su America da kuma shi UK din ba a lokacin ya zama in har za a zo a zana ta ko za a dauke ta hoto za ta iya ki to zuwa lokacin ta fara shan giya sosai da sosai sosai zo ya fara bata matsala haka zo ta fara da rashin lafiya da sauransu to a lokacin kuma sai ga likitoci once again ban san me matsalar likitocin lokacin da mutane duk wanda da irin ya fito halittar shi daban da na sauran mutane sorry sai zo su dinga matsa maka akan cewa da Allah ka bari su zo su dudduba ka su zo su caccaka su zo su whatever dai abin da likitocin lokacin suke yi to sai zama akwai wani likita guda daya wanda yafi kowa matsa mata akan cewa da Allah shi kai yana so yazo ya duba ta yazo ya duba jikinta tai taki yayi ta bibiyan ta da Allah ta bari yazo yayi observing din ta ya duba ta ko yaushe ta ce ita kan a taki to ana haka sai ta mutu aka ce kaman ko ta sha giya yayi overdose ne ko menene ta dai zo ta mutu to tana mutuwa sai ga wannan likitan ya zo shi yace da Allah in ma saya ne yana so ya sai gawan ta shi yana so ya je ya experiment ne yana so ya duba yana so ya kwakula yana so ya caccaka yana so da yayi duk abin da ya so yayi tun lokacin tana da rai shikenan aka sayar mishi da gawan ta shi kuma da ya tashi sai ya kaita mortuary su yayi duk abin da zai yi ya cire wasu sassa daga jikinta ya sa a cikin kwalba hakan nan ya ajiye akai preserving sai ina ga ya kai shekara kusan 200 hakan nan dai yayi yanke sassa na jikinta sannan kuma sai yayi preserving sauran jikinta sai ya zamo yayi plaster cast da jikinta wannan dai ba gawan tambane dai plaster ne zan ce ko da plastic suke yi su da suka san da me suke yi aka aje a gefe daya ga plaster din sai kuma yayi preserving kwarangwal din ta skeleton din ta anan shi ma aka aje shi a dayan gefen so gata ga kwarangwal din ta ga kuma su kwakwalwanta ne da sauran dai body parts din tana nace muku aka sassa kwalabe su ma duka aka jera a wurin mutanen lokacin ka ni I want to know me yake damu kwakwalwan mutanen lokacin ne kam to sai lokacin a 1994 lokacin da Nelson Mandela ya zama president na South Africa sai magana da presidency din France akan da Allah a dawo musu da gawar Sarah da plaster da kuma dai duk sauran body parts din da suke cikin kwalabe sai finally daga karshe a 2002 aka yarda aka dawo da gawan Sarah South Africa inda finally aka mata jana'iza aka binne ta shekara 192 bayan mutuwanta sai ana wa ganin cikin duka waɗannan episodes din abinda aka yi wa gawar Sarah ya fi muni saboda yanda aka ci mutuncin gawar ta